bẹ́ńbẹ́ kò bẹ́ńbẹ́ ẹlò ẹlò ó ṣe gbé kò ṣe gbé ẹgbẹ́ ẹgbẹ́ ó ṣe kó kò ṣe kó ẹkù tẹ́ bá fà á bí ó jà tó bá ṣe gbé ẹgẹ́ ẹgẹ́ ó bẹ́ńbẹ́ kò bẹ́ńbẹ́ ẹlò ẹlò ó ṣe gbé kò ṣe gbé ẹgbẹ́ ẹgbẹ́ ó ṣe kó kò ṣe kó. Wani abin nan ba na gane miki ba nan fi magana kina ta barasin na kina ta wannan. Kamanya. Barasin din kana ne. To ina yi miki magana kina ta wannan na ina so na kwabe. Kamanya ina son ka. To na ga ina miki magana kina ta wannan na kina baki sa kanki zai kashe kowa ba. Kanki ba abun da ba da iya yi ba yana ga miki. Haba. Allah. Komai za ka yi? Komai zai yi miki. Kina kaman wasa ne. Za ka iya? Komai. Kai Linda. Jesu! Abun da ba da iya kan shi ba. Tsakaninka mai kyau wannan na tani. To, tashi kai pompi mu gani. Oh no! To baka kama kunne ba wani irin komai za ka yi. Ba abun da ba da iya yi a kan ki ba yi. Ko kin ce riga na har gari ya waye zan dinga yi. To kai sallan kwalo. Je da jama'a. There is God. Ba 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 na na. Ba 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 na na. Oh ba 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 na na. Kuma malam. Maza, kai magana nan ke har yanzu baka sare ba. Oh shit! Ya tula sai ke kuma muna magana su ne har yanzu ba. Layin Yaya malam ban gane ba. Ba sauki nake da shi ba kaga wannan shi ce zai iya komai a kai na kai kuma fa. ai 100% ni zan yi fiye da shi ma. Mene zai iya yi wanda ba zai iya yi a kai? Ka ba shi labarin me kake yi a kai. Mene kake yi wanda ba zan iya yi? Lokacin Linda, sashi. Ita ta sa ni mana tukunna. Ne bi sashi. Shi ma ya kai matsayin da zai sa ka yi to je ka yi. Linjan kawai. Linjan kawai Ka shi ne fara abin da za ka yi. Kai Linda, ka fara da shi tukuna. Ba abin da ba za mu yi a kan soyayya. Ka daga hannunka sama kuma. Ba abin da ba zan yi a kan Linjan Pumping ne. da mu Ko baka san me pumping ba? muna ruwa kuma muna haɗuwa da wani da ƙyar awa beli ke yi ki Allah Aya ka sallen kwado ko yi pompin ma wajen sallen kwado ne Ki tantance mu mana. Ni da shi ka wani waya kika fi so a ciki. Inde abu ne kana ci inde yin abu ne ni zan iya yin kuma wanda ba za Babu gata na ita da gata na ita da. tantancewa kike so tsakanina da shi ba lokaci. ba lokaci kuma ya kenan Kira min. ya kira ni ba ku danna mana subscribe ku share ku yi like sannan ku danna notification In ba mun danna. za ku dinga kallon mu sai da ya dariya cikin sannan sai da ciwo